Jama'a ga labaran duniya mai karantawa bakin mutum da hancin banasare. In sama jannatin Isra'il larabawan cincin da larabawan kosai suna nan suna ba mu ta agada mai buredi. Rundunar ɗan wana sun kama yan fashi tare da zagaye da tukunyan ɗan wake a yankunan tsallan bikin tare da muke a babban jihar Langa. Injiniya dan wuya kan zarba ta wasu katsina sauka sake da wuya sha ɗan ƙoƙarin falmata sai aka samu wani mai son abun ciwon shi mai suna bana da ya kamta duk a gadan baya tukunnan wannan dambu ya wuce. Shugaban ƙasa Baba Buhari ya ce kowa da kowa ya kwantar da hankali zai wata allurar rigakafi ga mata masu ciki wanda aka mutu wannan alluran tamkar an maɗan cikin ne za ta haihuwa shi da digiri 3 da diploma tare da soka alƙur'ani ba sai ya yi karatu ba. Garin kwaki ya sha alwa sun je kyaɗa inyamurai guda 3,000 ne ko a babban jihar Enugu. To wataƙila a nan muna sa aloyi ko abu bai kome ƙofa biyu. A jiya nan ne mun jada ko duniya a bayan keke a zunguru gona sai muke tuntuɓe da teburin ajili mai shayi. Lifton da mutane. Ni ma nake cikakken ɗan jarida kun bi ni. Shugaban kasar Chad ya ce ko ya kwatar da hankalinsa zai raƙuma masu ransa domin a dinga ƙetare ƙasar Sahara cikin sauƙi. A jiya nan ne muna bakin titi sai muka ga wata mata mai ciki za ta tsallake titi sai wani mai mota ya buge ta kafin mai mota ya ankare ta aihu dan yayi zuciya kira sojoji mota 3 ƙarshen labaran duniya kenan mai karantawa bakin mutum da hancin banasare.